Kai! Jama'a na ce jama'a kun san wani abu? Billahi lazi sarkin dawakin guso mai tuta Alhaji Sanusi Bala ubangiji dai isa ka mai abinda ike ma al'ummar jihar Zamfara billahi lazi mu ba mu samu wani wanda ike haka ba a yanzu. Jama'ar jihar Zamfara suna cikin yanayi ana cikin duhulul wakati amma haka nan mutumin nan i dauko tutar sa mai albarka ifet ikama yaki da yunwa ta kowane bangare lungu da sako. Maimakon bayanin nan da ake ana yan murya yan an ga mutane ana yunwa ta bi jiki garin rogo ya bi jiki to yanzu duk inda aka bi sai ka ji ana sarkin dawaki mai tuta ya bi jiki yace cikin garin guso mutumin nan billahi lazi lungu da sako haka ike bi iya aika sako. Har kyautan dai ike yi a kwankwasa ba gida a aje dukiya a aje ma haci a dai nuna irin ba a san mawa ya aje ba sai i wuce billahi lazi mutumin nan ni ban ga mai irin wannan sadaka ba. Yanzu a gidan nan na fito idan ba addu'a dai suke mai ana mai karatun alkur'ani ana salatin annabi tsofaffi masu shekara 70 haka isa su farin ciki sun fito 3000 ta kowane bangare Alhaji Sanusi Bala sarkin dawaki mai tuta ya musu wancan ya mai kowa faɗi ike na ce kai mutumin nan fa billahi lazi wannan tuta tashi da kuke ji da gani dama tuta ce ta yakar talauci ta ko ina kada ta dai ike talaucin jihar Zamfara iya ta yayiwa nace Allah ya kara maka lafiya da nisan kwana ta yadda zaka ci gaba da fiyat ana zuwa mata da baza yanzu limfashin su ya dawo ta kowane bangare in ka ga mutum sai ka ganshi yayi kuma to maimakon mutanen da ake shamari kuna a wancan karnin billahi lazi yanzu kowa ya dawo da kumatun sa fiyat duba da Sanusi Bala yayi wannan kokari nace ni kai na he na mai godiya da turanci gurbilas edan wata kuma ha ya da quantity lowa da farayi hello mata kamfiyu kuma batino kunkudu kudus alright that is the reason why nace sai na gode maka sarki ni kai na yanzu zan wanke kawata in yi fet in yi zo in dauko nawa saboda duba da yanayi ni kai na arame nake ta kowane bangare sai in ga bana gani kaina ma haka idan muka mun wata kyauta billahi allazi da imun Allah sai da na yanka da gudu na kai wajen dan ba ina jama'a wai hu na dawo aka ce ya kai da sarkin dawakin guso mai tuta shi idan kaman wannan alat ni in na taba jin irin sa to mutumin nan fa in zai ma alat sai ka je banki sun yi ma setting dan account saboda mai nauyi yake sakan maka Allah wallahi dan haka duk wanda ita shi izo ibi ne mu kwaso in ki tsaya kwana billahi allazi nazo in na yan mai cibi dai Allah ya kone na gode maka kuma ni ne dai na corruption comedian tsohon dan challenge